a ki da damuwa insha Allah. Hajiya ana tattauna a ina yini? lafiya Na gajiya. ba gajiya Lafiya? lafiya lau Gida. ina fa unguwa gidan Lami zani. Lami ce take nema ta ce min mutunci saboda tana bi na 2000 shi yasa zan je har gida in yaga ta nuna mata nima ai ya gari gace 2000 me akan 2000 a ce za a ce min mutunci a garin nan ai ba zai yiwu ba bari ki ga in je A'a ce Hajiya ai ina ga ba sai an yi haka ba. Ai kamar da wasu 'yan canji a waje na. ikon Allah Wanda dai bisa zuce 2000 ba. ai haka Gashi ba damuwa. to ai naga kamar ita kenan kai ma 2000 ko Ba damuwa za a ce ai kasuwa zan koma. Kasuwa zan koma insha Allah. ai shi kenan to kaga da ta dan dara haka sai a ba Lamin 2000 dan canjin kuma sai mu dan abin nan to shi kenan hakan ma yayi kin san wani abu tunda an samu 2000 nan na ma fasa zuwa gidan Lamin sai rana ta sanyi zan je in kai mata kuma ki tabbatar da ba zan bata 2000 nan ba sai ne mata kwakwaran cin mutunci in nuna mata cewa ni ba mutsiyaciya bace ai bashi hanji ne yana cikin kowa kawai saboda na ci bahin 2000 ake nema a raina min wayo a kowa komawa zan yi ciki zan je in same ta ai na wuce cin mutunci akan 2000 ina da zan kaɗai ɗaya kamar wannan a wulakanta ni akan wata 2000 na gode kaji Yawwa, huta lafiya. Huta lafiya. yawwa ai yana da kyau kokari yayi a rika kokari yawwa na gode a gaida gida ko yawwa a gaida mutan gida Ni za su je insha yawwa Allah. Allah ba da sa'a sai an dawo Amina na koma ciki Amina, kake damu. Dama tun kafin fara zuwa na san da wannan, don na tarke shi. So dama an gaya min